daga yau ka daina ƙona data ka a banza kai playing ɗin game ba tare da biya ba. Okay? Hello everyone, ni ne naku Abdulsamad Salisu Muhammad wanda kuka fi sani da LMD. Yau na zo muku da video akan yadda za ka yi playing ɗin game kuma a biya ka in dollar. Okay? Ba tare da ɓata lokaci ba mu tafi zuwa ga bidiyon mu. Amma kar ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa kuma ka yi min comment ɗin abin da baka gane ba, kai like ɗin bidiyon mu ta yadda za ka dinga samun saƙonni da zarar mun ɗora. Thank you. Let's go to the video. Bayan ka danna link ɗin da na ajiye muku a description na wannan bidiyon, zai kawo ka cikin homepage na wannan application ɗin kamar haka, inda za ku ga a sama gashi ina da $3.58, gashi kuma a nan ina da wasu coins guda 765. Zan muku bayani daki-daki akan yadda ake amfani da wannan application ɗin da yake kuma hanyoyin da ake bi a samu kuɗi a cikinsa. Okay? Abu na farko, ta hanya ta farko wacce za ka samu kuɗi a cikin wannan application ɗin ba tare da playing ɗin game ba, na farko ga spin ɗin nan inda za ku ga sun bani spin guda ɗaya. Okay, za ka danna ka shiga gurin inda za ka danna shi. Okay, bari mu danna ya juya mu gani. Okay. Okay, kun ga sun bamu coins ɗin nan guda 34. Okay, su wayannan coins ɗin ana amfani da su ne yayin da ka tara guda 10,000 duk kowane ƙarshen kwana 10. Okay, ana amfani da su ne a ga adadin abin da ka tara, za a canja maka su da dollar. Okay? Abu kuma na gaba ta hanyar da za ka yi making money a cikin wannan application ɗin shine gurin da aka sa play ɗin nan, shine guri na farko. Bari ya buɗe mana. Bayan ya buɗe kamar haka za ku ga akwai gyama-gyamai da dama wa'inda za ka gan su. Okay, daga nan kuma ƙasa za ka ga mutanen da suka ci nasara. Za ka ga wannan 22 minutes ago, minti 22 da ya wuce an ba shi $0.10. Okay, ga su nan dai kala-kala. Okay, ga gyama-gyaman da za ka iya yi a cikin wannan application ɗin. Na ɗaya akwai Carrot Kido, ga su Manchester City Striker 3D Dimension, ga su Atari Asteroid, ga dai su da dai sauransu. Okay, let me play this game. Bari mu gwada amfani da wannan game ɗin. Okay, daman na faɗa muku wa'annan ticket ɗin da suke baku idan kuka tara su bayan kwana 7 ake withdraw ɗinsu, za ka ga iya adadin abin da ka tara, iya adadin da dollar da za su baka. Okay, bari mu jira zuwa ga ya buɗe mana bidiyon. Okay, bayan ya buɗe za ku ga ya buɗe muku ga gurin da aka sa play, sai ka danna domin kai play. Okay, za ka fara game ɗin kamar haka, kamar yadda kuka ga ina yi. Okay, to gashi nan kun ga an kama ni. Okay, to shi amfanin wannan ticket ɗin iya adadin abin da ka tara, iya adadin dalar da za a baka a duk ƙarshen sati, duk ƙarshen mako suke withdraw ɗinsu. Okay, idan kana buƙatar ticket ɗin nan a baka shi ninki ba ninki, za ka iya danna multi ticket inda za su tafi zuwa gurin da za ka yi watching ɗin talla. Bayan ka kalli talla sai ka ga an biya ka ta dalilin haka. Okay, daga nan sama kuma akwai gurin clan team earning inda kullum suke bayar da shi. Okay. Okay, gashi nan idan ka ga dama za ka iya doubling ɗin ticket ɗinka. Okay, kuma bayan nan akwai gurin da za ka yi withdraw ɗin kuɗinka, shine gurin da za ka danna daga gefe inda aka sa withdraw. Minimum annual withdraw ɗinsu, kuɗin da za ka yi reaching ka cire su $10 ce. Okay, kaga ba wata tafiya ba ce ba mai yawa.
immediately za ka ga ka tara su. Ok, daga sama kuma gurin ticket ɗin nan idan ka danna shi, shi kuma kun ga guda 10,000 ake so ka tara a sati guda, shi ne inda duk sati idan aka tattara za a baka wannan kyautar da ake bayarwa ta annual ticket. Ok, ga abubuwa nan da yawa, kuma idan kai inviting ɗin wani zuwa ga wannan application ɗin za a baka $0.1. Ok, da dai sauransu. Wannan hanya ce secret wacce za ka dinga samun income a online ba tare da wahalar da kai ba, ko ba tare da sai ka koyi abu kaza da wani ba da kaza da kaza ba. Ok, a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ok, kuma ka yi liking ɗin bidiyon, kuma ka yi comment ɗin abin da baka gane ba, kuma ka yi sharing ɗin bidiyon zuwa ga abokanai da 'yan uwa. Na gode, see you next.